Alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu barkanmu da sake saduwa a cikin bidiyon mai mun kawo muku shiri mai suna Dan Tijara fassarar Sultan na shiri ne wanda yake da daɗi sosai a kwanakin baya an sa tallan sama duk wanda yake kallon Indiya Hausa ya ga tallansa shiri mai suna Dan Tijara shiri ne wanda yake da daɗi sosai duk wanda yake buƙatan kallon wannan shiri ya biyo mu har ƙarshen bidiyo wasu idan suka dinga ganin wannan bidiyon sai su ce ai wannan ba fim ɗin bane wannan dan karamin bidiyo ne ba za su jira su kalli wannan bidiyon ba daga baya sai su ce su ba su ga wannan fim da aka tura ba za su ce dai sun gani wani ɗan ƙaramin bidiyo ne. To idan kana buƙatar kallon wannan fim dole za ka jira wannan ƙarshen bidiyo ya ƙare. Idan ka kalli wannan bidiyo insha Allah za ka iya kallon wannan shiri mai suna Dan Tijara. Ba kai tsaye yake ɗaura wannan fim ba insha Allah a YouTube kamar yadda aka saba. Yauwa kuma duk wanda yake buƙatar shiga wannan tsari namu na biyar kuɗi. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh barkanmu da sake saduwa a cikin bidiyon mai mun kawo muku shiri mai suna Dan Tijara shiri ne wanda yake da daɗi sosai fassarar Sultan ne duk wanda yake buƙatar kallon wannan shirin ya jira mu har ƙarshen bidiyon nan insha Allah kuma muna tallata muku group namu na WhatsApp wanda muke tura fina-finan Indiya Hausa wanda ba za a same su a cikin YouTube ba group ne na WhatsApp wanda ake tura fina-finan Indiya Hausa wanda babu su a cikin YouTube duk wanda yake buƙatar shiga wannan tsari namu na biyan kuɗi zai dauki wannan lambar ya tuntube mu ta WhatsApp insha Allah za mu masa bayani domin kallon wannan shiri mai suna Dan Tijara mu shiga YouTube kamar haka. Yauwa kwanakin baya mun kawo muku wani shiri mai suna Makafi kamar haka muka daura muku wannan link da shi ma shiri mai suna Dan Tijara. Anan za ka zo ka danna mana subscribe ko yes abone anan za ka danna mana like. Yauwa nan za ka gani an rubuta Makafi fassarar Sultan to wancan za mu rubuta muku ne Dan Tijara ko kuma kafin ka danna wannan sunan za ka danna akwai wani digo nan idan ka kula za ka gani wannan wajen da nake nuna muku haka. Wannan wurin za ka danna shi akwai wani digo da kace gani anan. Wannan wurin za ka danna kana danna wannan za ka gani link zai bayyana. Wannan shine link din nan wannan link za ka danna wannan link din nan kana danna shi zai kai ka inda za ka je ka kalle shi. Ka jira ka ƙarshen bidiyon wannan insha Allah za ka iya kallon wannan shirin. Wannan shine link din kana danna wannan link din nan zai kai ka inda za ka je ka kalle shi insha Allah ba tare da bata lokaci ba. Kuma kafin mu ɗora wannan fim ɗin nan mun ɗora fina-finai wanda suke da daɗi sosai kan YouTube kuma kuna gani kamar haka duka fina-finai ne wanda suke da daɗi za ka iya shiga ka kalle su kuma da bayan da insha Allah. Dukkan su fina-finai ne wanda suke da daɗi insha Allah.